da nake son dan yi settling. Kin ga tunda wannan matar ta riga ta sanke yanzu, dole sai mun yi kokari na dan san yadda zan riga motsi na, in ba haka ba kamar ido take samun di yadda zan yi. Me yake ana? Me nake koko me kake anan? Da wace ce kake wani? Ta customer mace da ta nake ba ta order. Wai ashe tana ta jiran order ta yaran mu ba su tura mata kayanta ba. To shi nake mata bayani akan insha Allah yau za ta yi receiving kayayyakin ta gaba daya. Yanzu duk dakunan cikin gidan nan da falo bai ishe ka yin waya ba sai ka fito waje. Fulani. Ce mata ne ba na gida, na tafi wani waje. Yanzu idan ta ji ekon daki ai za ta yi notisin kamar ƙarya nake mata ina gida ko kisa na dan fito ta dan ji hayaniyar gari haka yadda wayan zai zama normal shine kawai. To baka gaya mata kana da mata bane? Yanzu ke labe da kika daidai ne? Jira kar ku yi nisa za ku samu kallon Allah da zuwa anjima. A jama'a assalamu alaikum, ni ne mai siriri, ni ne mai lange-lange, dakta shugaban asibitin siriri lange-lange. Ina masu ciwo masu fama da rashin jini ko sun aifu ne ko kuma yaro ya yi rashin lafiya babu jini ko ma ya shanye mishi jini, gashi ba shi da kuɗin da za a ba shi leda 2 ko leda 3, ga magani sadidin da za mu kawo muku. Wannan ganye ne na dankali wani iri? Dankalin hausawa idan ka yage shi kamar guda 21 za ka murtsuka shi, in ka murtsuka shi ko a daddaka shi a turmi mai tsafta. Aka daddaka shi a turmi mai tsafta sai a zamu ruwa na zafi sai a dan sa a ciki sai a bar shi kamar zuwa minti 10 sai a tace ruwan. Idan aka tace ruwan a dinga ba wanda ba shi da jini a jiki. To insha Allahu rabbi idan aka ba shi na kwana 3 jini zai zo a jikin shi sama da leda 4 ko 6, sai ma ya je ya nemi a rage mishi. Abin da za a yi in ka sha wannan abin zuwa na kwana 3 ka je a gwada maka PCB naka ka tabbatar yanzu ya haura 47 ko kuma yana nan bai haura ba. Insha Allah rabu za ka ga canji a jikinka, za ka ji jikinka ya yi daɗi. Saboda wanda ba su da kuɗin da za a ƙara musu jini, shi yasa muka ce bari mu taimaka musu da wannan magani. Insha Allah rabu za a yi nasara. Abin da nake so da ku yi liking, ku yi sharing, ku yi comment shine ladan abin. In kuma ba ku yi haka ba kowa ya ba shi da lada. Na bar ku lafiya sai an jima.